kun gani Ali shekara 15 grade A ga wannan shine space da na ƙara din nan a ƙarshen follow din na sa wani end line. So ga Zainab kuma haka zai yi ta muku na sauran su ɗaliban, kun ga maka grouping nasu. So are yana playing irin wannan role din gaskiya. So na koyar da yadda ake amfani da are wajen sa data type da yawa, kuma ba zallan ukun nan ba fa, da ka iya yin float ma. Misali da ka iya zuwa nan ka ce float a cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda ake amfani da different data types wa array ɗinmu. A satin da ya gabata mun faro karatu akan array, yaya array suke, so za mu ci gaba da exploring na array ta yadda kowa zai fahimci amfaninsu da kuma irin rawan da suke takawa a C++. Ba ma zallan C++ ba, duk wani programming language. So yanzu a nan farko muna fara da, so yanzu a nan misali muna so mu haɗa array wanda zai ajiye mana sunayen ɗalibai. Sunan ɗalibai string shi yake, da string ake haɗa suna. String shine data type ɗin suna kamar yadda ka sani. So yanzu a nan sai ce string students. Misali a nan ɗaliban 3 ne. Shi array idan za ka yi declaring ɗin shi sai ka sa masa size ɗin shi a nan, kuma ka sani ba a zuwa a canza size ɗinsa daga baya, ba a canza size ɗin shi daga baya. So idan ka sa 3 kana nufin array ɗin abu guda 3 zai rike a cikin shi, sai ka ce equal to so idan ka lura in na rubuta sunan ina wrapping din shi a cikin quotation guda biyu. Dalili shine saboda string ne. Shi string in kana amfani da shi dole kana wrapping nashi a wannan quote guda biyun. In baka saba zai ce maka kai mistake. Kuma kowane element tsakanin kowane data da na gaban shi akwai comma, kar ka manta da wannan. So in ka take note din wannan abubuwa guda biyun ka iya yadda ake declaring na array wanda zai rike string. Yanzu bari mu sake hada wani array kuma. Misali sai mu ce shi kuma wannan zai rike mana shekarun su ne. Kaga shekara integer ne. Tunda in ba a maths ba zai wahala ka jance shekarar mutum 9 da rabi. Yawanci kawai integer ne, 20 ne, 9, 10 haka. So sai mu ce shi kuma akwai 15, akwai 18, akwai 21. Shi kuma tunda numbers ne, shi bai bukatan sai kai wrapping din shi. Bai bukatan ka sa shi a cikin quote guda biyu. Haka yayi. Sai dai ka take note kar ka manta da semicolon a wajen curly bracket ɗinka. Kuma tsakanin kowane element na cikin array ɗinka da na gaba akwai comma da yake raba su. Sa'annan kuma nan square bracket ne, inda ake rubuta size ɗin array ɗin square bracket ne. Na faɗa muku jiya a last class da muka yi satin da ya gabata, idan dai za ka yi declaring na array irin haka to bai zama maka wajibi ka rubuta size ɗin ba, za ka iya cire size ɗin haka. In ka bar shi a computer ya riga da ya san element ɗin guda 3 ne. So muna sa shi ne kawai for clarity. So anan yanzu idan ka zo sai ka sa grade, bari mu sa Char grade, shi ma mu sa 3. Grade shi kuma ana amfani da single quotation. Wannan A ya ci, wannan B ya ci, wannan C ya ci. Shi kuma grade kenan. So idan muna so yanzu computer ya fitar mana da sunayen yaran nan, kamar yadda ka sani muna amfani da loop ne. Da loop muke amfani. Kuma for loop ne, sai mu ce for int I equal to 0. Index din array yana fara ɗirgensa daga 0 ne, yana da kyau ka san haka. Idan element guda 3 ne a cikinsa, in ya fara ɗirge daga 0 kun ga zai tsaya a 2 kenan. Misali wannan zai zama 0, 1, 2. Kafin na koyar da wannan bari gwada muku wani abu, duk da na koyar da shi last amma zan sake nuna shi a wannan bidiyon. Idan ka ce cout sai ka ce students 0,
abin da kake faɗa wa computer shine, computer ina so ka nuna min element na farko da yake cikin wannan array din, saboda 0 ka sa nan, 0 na nufin farko ne. So yanzu kai run program din nan zai nuna maka Aliyu, zai gwada maka. Bari mu yi mu kalla. Kun gani ya gwada Ali a nan wajen. So in ka zo na biyu kuma ka rubuta student, misali sai ka rubuta grade, sai ka sa 2 na ƙarshe kenan. Wannan dama shine 0, wannan shine 1, wannan shine 2. So zai gwada maka C ne. Muna expecting na computer ya fitar mana da C mu kalla. Kun gani ga C a nan wajen. So program na tafiya daidai. So yanzu da mu amfani da loop wajen accessing na duka element, manomakin mu na ɗaya zai zama aiki. So za mu ce for int I equal to 0, I less than 3, ƙasa da 3 bai tsaya 2 kenan, I plus plus. Computer zai iteration na farko, zai sake karo na biyu, zai sake karo na 3. So anan abin da nake so a cikin loop din nan, dan sake karanta loop din, sai mu ce masa cout students, sunan wannan array din kenan anan haka. Sai mu sa student I, sai mu yi end line. Computer yadda yake karanta for loop din nan zai zo ce I equal to 0, anan zai fara. For the fact that mun ce I equal to 0, so abin da zai yi shine zai zo cikin nan wajen, sai ya ɗauko 0 nan sai ya sa shi a cikin nan, sai computer ya ce cout students 0, na 0 kun san shine alin nan. So dama cout ne, computer sai display mana alin. Idan ya displayin ali, sai ya zo sai ya bugi bangon for loop din, sai ya shigo ta baya zai shigo, sai ya ce I plus plus, ma'ana a ƙara I da ɗaya. So I na 0, an ƙara mishi ɗaya, kun ga I ya dawo 1 ko, sai ya sake shigo cikin for loop din. Amma yana yi fa yana kula cewa har yanzu I less than 0 ne. Wannan shine limit ɗinsa, dai na duba nan wajen, in dai abun ya saba wa ƙa'idan tsakiyar nan to ba zai mai ba. So sai ya shigo cikin nan, in ya shigo sai I sai ya tashi daga 0 sai ya dawo 1. So sai ya duba 1 kuma shine Zainab, Ali shine 0, Zainab 1. Sai ya zo sai ya bugi bangon for loop din, sai ya shigo ta baya, sai ya ce I plus plus, sai I ya dawo nawa, I ya dawo 2, tunda da yana 1. Sai ya duba dokan tsakiyar nan, shin I ɗinka har yanzu na less than 3? 2 less than 3 ne. Sai ya ci gaba da shigowa, sai ya shigo haka, sai ya canza nan I ɗin ya mai da shi 2, sai ya fitar mana da na biyu, na 3 kenan, Musa, tunda nan 0, nan 1, nan 2 ne. Sai ya buge bangon for loop, sai ya shigo ta baya, sai ya ƙara I, sai ya dawo 3. Sai ya zo ya duba ka'idan, I less than 3 ne, 3 ba less than 3 bane, sai ya ce a wannan ka'idan ya zama ƙarya, sai ya terminating, sai ya wargaza for loop din, sai ya. Da fatan kun gane me nake. Bari mu yi running. Gashi nan Ali, Zainab, Musa. Wannan class din, yaron farko Ali shekaransa 15 ne, kuma A ya ci. Yaro na biyu sunansa, yarinya na biyu sunanta Zainab, shekaranta 18, kuma B ta ci. Na uku Musa, shekara 21, kuma C ya ci. So yanzu muna so mu fitar da shi, haka da mu yi ta yin wannan for loop din. Haka za mu ta kirkiran for loop, mu sake zuwa nan wajen mu ce for int I equal to 0. Ba dole sai ka haka ba, kawai zaka iya zuwa nan a cikin loop ɗinka na farko, sai ka zo ƙasa. Kana zuwa ƙasa sai ka ce cout, sai ka sa h, sai ka sa hi shi. Sai ka zo na ƙasa ma ka ce cout grade I.
computer nan in ya sa I din nan zai yi displaying I. Computer zai fitar da I na farko 0 kenan ko Ali, zai fitar da Ali a iteration na farko. Idan ya zo na biyu sai ya karo da wani sabon array kuma mai suna H. 0 na H kuma shine wannan 15, sai ya zo nan sai fitar da 15. A na uku kuma I ɗinka har yanzu fa I na 0, tunda a farko zai fara karantawa. I na 0, so 0 ka anan kuma a grade shine A din nan, sai ya zo nan kuma sai fitar da A. Sai fitar da A. Sai fitar da A, capital letter A ne. So ya fitar da A sai sake kawowa, sai ya dauko suna na biyu Zainab, sai ya dauko shekarunta, saboda shekara shine wannan array din da muka sashi a na biyu a cikin loop din mu. Sai tukunna sai ya je ya dauko grade ɗinta. Haka zai maimaita wa kowa wannan aikin. So yanzu ina so ya dan bada space, bari in zo nan sai in ƙara space in ce see out end line. Ina so ya ƙara wani space kwalli ɗaya ne kafin ya dauko group din suna na. So yanzu a nan bari mu yi running ku kalle yadda zai yi running. Kun gani? Ali shekara 15 grade A. Ga wannan shine space da na ƙara din nan. A ƙarshen follow din na sa wani end line. So ga Zainab kuma haka zai ta muku na sauran su ɗaliban. Kun ga maka grouping nasu. So are yana playing irin wannan role din gaskiya. So na koyar da yadda ake amfani da are wajen sa data type da yawa. Kuma ba zallan ukun nan ba fa. Da ka iya yin float ma. Misali da ka iya zuwa nan ka ce float price. Sai ka sa uku. Sai ya zama cewa price ɗinka misali 21.5, 22.3, 25, 23.0 misali. Yana tafiya da float ma, kuma yana tafiya ma da boolean. Ka ce bool is good misali, sunan variable ɗinmu kenan is good. Yana tafiya da wannan haka shi ma. Sai ka sa false, comma, true, comma, false, comma, yana ɗauka, dukkan yana ɗauka, za ka iya haɗa haka. So baka da issue da wannan. Sai dai wani ɗan gyaran da nake so na kawo guda ɗaya shine ka idan ka lura nan yawan ɗaliban nan guda 3 ne. Anan ma haka. Anan ma haka. Idan yanzu misali bayan ka rubuta program ka gama sai aka ce an yi mistake, yaran asalin su 5 ne. Ka rinka bi duk inda ka sa 3 din nan kana gogewa kana rubuta 5. Kana gogewa kana rubuta 5. Kana gogewa kana rubuta 5 haka. Aiki ne mai yawan gaske. So yana da kyau ka hada wani variable mai suna h misali size, misali sai ka ce int size equal to 5. So idan ka ce size equal to 5 a cikin nan wajen zaka iya kana cire wannan kawai ka sa size haka. Ka cire wannan sai ka sa size. Saboda size na mazamin 5 ne a sama. Ka cire wannan sai ka sa size. Lokacin da aka ce maka yaran ma su 10 ne, ka yi hakuri, ranka ba zai ɓaci ba, kawai zuwa nan za ka yi sai ka mai da shi 10. In ka mai da shi 10 automatically ya zo ya updating anan, ya yi updating anan, ya kuma yi updating anan wajen. A cikin bidiyon mu na gaba za mu koyi kuma yadda ake shigar da abu a cikin loop. Anan mun saba shigarwa a irin haka. So da mu koyi yadda ake sa computer ta baka dama ka shigar da abun da son ranka yake so. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi mana like, ka yi subscribing wa channel ɗinmu, sannan kuma ka danna alaman ƙararrawa ta yadda muna sake sa bidiyo YouTube za su ce maka mun sa bidiyo. Ka kuma yi comment. Mun gode.